A jiya ne a ranar Laraba 17 da watan Disamba na 2025, kasar Najeriya ta tura ministan kasar waje zuwa Burkina don saboda jirgin ta da Burkina ta kama da kuma sojawanta. Wasu masu kumfan baki 'yan Najeriya suna faɗin Najeriya ta fi ƙarfin ƙasashen guda uku da cewa IAS, Burkina, Mali, Niger ta yi ƙarfin su, amma gashi kuma ta hito tana ba su haƙuri. To kenan ya akai Burkina, Mali, Niger da kun sani a da ba su ne a yanzu ba, domin yanzu ayi walƙiya kowa ya ga kowa. Wato ma'ana wannan zamani namu duk Afirka kowa ya san halin wannan kungiya ta IAS, ba ma Afirka zance ba, duniya, domin sun tashi tsaye sun karbi incinsu. Ga tattauna da sun kai biyar da abu ya kasance ake ciki, za ku ji labari nan ba da jima ba. Burkina za ta yi haƙuri da ba da jirgin ko kuwa a'a, domin IAS ta yanzu ba ta ɗaukar reni, ba ta rida a takata har ma a zo gidanta.